Allah ya samu dace. Idan kana so ka samu walwala a rayuwa, ka kyautata mahaifiyarka fiye da tunaninka, ka share mata hawaye. Yanzu ni na san daga cikin wasu abubuwan da nake yi wa mahaifiyata da ke ta saura a baya, Allah ne kaɗai san su. Gadon da nake mahaifiyata ya kwanciya a kai, ba na kwanciya a kansa saboda kuɗi, ni na yi shi royal, ba shi bane mata suke gadara shi ba. Wajen kafinta na je na ce wani gado ne fi kowanne tsada ake yayin sa, ya ce royal. Na ce kera shi, nawa ne kuɗin? Ya faɗa, na cike na bashi, aka yi. Ba an wuce wajen ba. Kamfanin katifa na je na ce wace ake yayi tafi kowace tsada, suka faɗa. Na ce ɗinka ta, ba ma ɗinki take ba, ɗinka sabuwa yanzu na wanda take wannan. Shi ne sirrin. Kuma yau ɗin nan ma bari gaya muku, yau da na shiga kasuwa da 500, mahaifiyata kaɗai ne wa siyayyan kayan sawa da takalmi da turare a 500, 7,000 ne kawai babu. Wallahi nake gaya maka, a mota na innan bai iya daukan kayan ba. Chinese carpet ne, in na je waje aka kawo leshin sai tambaya wannan sakatare wanne ne ya fi tsada, sai su ce wannan. Wanne ake yayi wannan? In ce kusa shi. A tamfafa wanne ne? Kaga. Takalmi wanda dai mace za ta saka a duniya yanzu tana tafiya tana karariya kamar kashin tsaba, to ni ma mahaifiya ta saka ta 70 shi take sawa. Ba shi kenan ba. Na shigo malamin su ta rungume ne haka tana kuka. Na ce kuma na biya miki umra. Yau din nan, yau duk aka yi abun nan, yau. Kuma ka ce wai wani dan siyasa, mun san za mu yi mu samu kuɗi. Yanzu mota na ina kai ganin ta Corolla S, one in town ne. Akwai Corolla S amma ita one in town ne, duk garin nan babu irin ta. Me kai ga wannan matakin? Taimakawa iyaye ne.